da'iman abadan dawamu bambarin kukan imamu dan muhammadu annabinmu dan imam ali shugabanmu dan gidan zahara a'udhu billahi samii'il 'aliimi min ash-shaytaani al-'aniin rajiim bismillahir rahmaanir rahiim اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأعياد ما بعد أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته السلام على ابن حاتم الأنبياء السلام على ابن سيد الأوصياء السلام على ابن فاطمة الزهراء السلام على ابن حديجة الكبرى السلام على ابن سدرة المنتهى السلام على ابن الجنة المعوى السلام على ابن زمزم والصفا السلام على مرمل بالدماء السلام على المحتوك الخباء السلام على قانة أصحاب أهل الكساء السلام على غريب الغرباء السلام على شهيد الشهداء السلام على قتيل الأضحياء السلام على ساكن كربلاء السلام على من بقته ملائكة السماء السلام على من ذريته العطية السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين أقوامات متنشي وإن سكي بيدمو wannan barnamish wanda yake gudana a gidan radio Niya FM amincin Allah ya tabbata kan ku kamar yadda aka sani wannan kwanuka ne na juyayi na Ashura akan wani an karbala waqa'at at-taqt al-mahzuna kwanuka ne na tuna ranuka na juyayi na keta alfarman iyalan gidan annabta da aka yi a Karbala wanda kamar yadda muka faɗa dabda irin wannan kafa muna munakasha in ara ne wa'inda ke da alaƙa da Ashura da dare kuma muna da majlisi din ma'asin din Ashura din ayo wanda muke yi a masallacin Amirul Mukminin Ali dan Abi Talib wanda ke project aura a bayan e ko dan duce biyu a kuma kudu ga makarantar madrasa ta project kaura a tsohuwan hanyar Araba program din da yake farawa daga 8 da rabi na dare zuwa 10 da rabi na dare da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon wasalashi kuma gayyata shi zuwa ga dukkanin Husainawa a jiya lokaci ya kure muna gab da lokacin da muke magana akan ayyukan sojojin Yazidu na baya waɗanda suke yaƙan Imamu Husaini da alƙalamin su suka yi yadda suka kisa kawo ma al'umma azumin ranar Ashura domin shagaltar da al'umma daga kasasaban da Banu Umayya suka yi muka haka hancunan waɗansu ruwayoyi guda biyu waɗanda
nake cewa tabbas in dai ta tabbata to dole dai ta koyi amma ba zai taba yiwa ba gaba ɗaya su inganta kuma ya zama abinda suke karantarwa ya afku hakan ba zai yiwu ba wannan ruwayoyin su ne ruwayoyi kwara biyu waɗanda dukkaninsu sun zo a ingantaccen littafin na irin na Allah Bukhari wanda ɗayan ruwayan ta zo a kitabu Bada'il Khalq juz'i na hudu shafin takarda na 126 ɗayan ruwayan kuma ta zo a kitabu Sawm a juz'i na biyu shafin takarda na 250 wanda a ɗayan ruwayan ruwaya ce da aka yi daga Hisham bin Urwa daga babansa Urwa Urwa yake ya ji daga Aisha Aisha ita kuma take ranan Ashura ya kasance jahiliya suna azumtan ta Quraysh suna azumtan ranan Ashura a jahiliya wa kana rasulullah manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali ya kasance yasumuhu yana azumtan wannan azumin Ashura din tun a jahiliya falamma qadima al-madina lokacin da yazo madina samahu sai ya azumtai wa amara bi siyami kuma yace a ci gaba da yi falamma furida ramadan lokacin da aka fardanta ramadan faraka yawm ashura sai ya bar azumin ranan ashura yace fa man sha a sama huwa man sha a fara wanda ya so yi wanda ya so ya bari sai kuma aka dawo aka ce muna har yau a dai ingantaccen littafin yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hijira ne daga makka zuwa madina shi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hijira daga makka zuwa madina sai je taran da lalle ya gani a ra'ayi yahudawa suna azumi ranar ashura sai annabi rahama ya tambaye su ma haza me wannan faqalu suka ce haza yawmun naja Allahu fihi Musa min al-ghaq ya rasulullah wannan wani ini ne wanda Allah ya kubutar da Musa daga nutsewa fa na hanu mu nasumuhu muna azumtansa fa qala sai annabi yace na hanu a haqu bi Musa minkum mun fi ku cancanta daga Musa fa sama hu sai annabi ya azumce sa wa amara bi siyamihi ya kuma umurni da azumi shi ne muka ce ba idan azumin nan da gaske a ruwayan nan ingantatta ta kurwa daga Aisha annabi yana azumtar azumin nan tun a jahiliya tare da Quraishi billahi alaikum me yasa annabi kuma ya zo madina ya ga yahudawa na azumi ya tambaye su meye suka ce mishi azumi ne da ran da Allah ya tsirar da annabi Musa ya ce mun fi ku cancanta da annabi Musa sai ya kwafa ko ya koya wa iyaban billahi ga yahudawa ya amshi wannan azumi din kuma a ce duk wa'innan ruwayoyin ingantattu ne bayan sai ta warware daya in dai har tabbas annabi rahama na azumtar wannan azumi a ingantattar ruwaya a Buhari tun a jahiliya to ina bukata ko ina hikima na tambayin yahudawa su bashi labari kuma ya gaskanta sai ya azumce shi ba zai yi ba dole ɗayan ya tashi aiki in ɗaya ya tashi aiki ɗayan ma ya roshe domin shi wanda aka yi ya zo ya tambayi Yahudu suka bashi labari ya nuna waccan ruwaya ta cewa Quraishu na azumtan Ashura tun a jahiliya manzon Allah ya kasance yana azumtansa to wanda magana ita babu ta shi wannan shafa labari shi ne sai ba wannan labari ba shi yazo a ko ya zo a ingantaccen littafi to ba za ka hadu ba wai nan wayoyi kwara biyu ba za su kai labari ba sai mu koma mu hangi ita ɗayan wannan ruwayan ɗayan wanda ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hijira ya zo ya sami yahudu suna azumta wannan rana ne
ya tambaye su suka bashi labari ya gaskanta ya dinga yin azumin Ashura yace mun bi ku cancanta da Musa to sai muka ce shi kuma hijiran annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ta faru ne a ranar Litinin 8 ga Rabiul Awwal shekarar hijira ta daya wanda wannan tarihi yayi daidai da 20 ga watan September shekara na 624 na miladiya abin tambaya ne tun da hijiran annabi ba a cikin Muharram yayi ta ba shi kuma ranar Ashura 10 ne ga Muharram wai aka yi annabi ya je Madina cikin ranar Ashura wata 11 ga hanya yanzu ya taran da su ranar Ashura ko ko a abin da yake musallin wanda ko musallin kowa ya bi cewa ya yi hijira ne a cikin Rabiul Awwal ba haka bane a Muharram ne domin mu iya ceto wannan waya ne amma in har hakika ya inganta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ranar 8 ga Rabiul Awwal ne ya yi ta to ina maganan ya shiga a garin Madina ya tarar ana yin Ashura Allahumma sai dai in malam zai ce mini watan shi 11 a hanya ni ko na san ba za ka faɗi wannan ba to in ba za ka faɗi wannan ba to ita ma wannan za mu iya cewa ne ita ma ƴar uwar waccan ta rushe da wani dalili dalilin rushe da shine tarihi ya sabawa haka ko haka domin abin da yake tabbace hijiran Rabiul Awwal ne ba a cikin ne yake da suna ba ba a cikin wata Muharram ya yi ba yayi wannan hijira ba shi ko imu je dibi korowan ko siyakin matanin zai nuna cewa wannan ranar suna nufin annabi rahama sallallahu alaihi wasallam walidi ya shiga garin Madina ne a yakkara a wannan lokaci ana yin wannan azumi wannan kenan sannan wani dalilin da ke ƙara rusa wannan su Yahudu a kasan ba su da ranar Ashura ba su da ita a ƙirgon kalanda na Yahudawa suna amfani da kalanda shamsiya wannan kalanda ɗin ba da ranar Ashura Muharram shike da ko shekara kamariya ita adda ranar Ashura duk inda ake hankali ya yi aiki to da ba a samu kai a cikin wannan hayaniya ba amma duk abin da ka wannan kin amfani da hankali ta haka ne ta kawin inda baya da Muharram zai samu ranar Ashura yanzu kaman kana nufin ka ce mini a cikin tawin sai ka shafe lisafin mu na kamariya wanda ke fara Muharram safar Rabiul Awwal Rabiul Thani ila akhir sai ka share shi sai ka ce za ka koma daga tawin na shamsiya gregoria sai ka dauko daga janvier février mars zuwa sai ka ce a cikin shi za ka hiddo ramadan zai san domin baya muwafaka da wannan lissafi to a aka yi al'umman da ita ba ta da aiki da takwim al-qamari kuma take da ranar Ashura wannan asasin ya nuna cewa shi makaikirin ruwaya bai tsaya ya fara nazari ba Yahudawa suna da watan farko da su kira ta tashra suna kiran ta tashra amma yana da wata ranar da su kira yomu kaibor ba yomu ashura ba
wannan rana ita yom qibur wadda doktor Jawad Ali ya faɗa a littafin sa al-mufassal fi tarikh al-arab ajizina shidda a wannan littafi shafin takardar 339 yake cewa wa yaksiduna bisawmi yom yom ashura suna nufi da azumin ashura shine azumin akira yom al-kafara yace shine irin azumi wanda kafin shi yakan abkuwa kafin Idul Mahzan ta Yahudawa da kwana biyar yake cewa a rana na goma na tashiri shine yomul kaibur ana yin wannan azumi ne tun daga kwatuwar rana har guduwar rana billahi alaihi ina alaƙan wannan azumi da azumin annabi musulunci Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kaga kirgon wata ba dai ba kirgon kwanukan ya saba kafiya azumi ta saba haka mai mufassal fi tarikh al-arab doktor Jawad Ali ya kai sannan abin ne kamata mu kiyaye a nan an shirtanta muna ko an anake da suna an shara'a azumi ne a gun shekara ta biyu ta hijiran manzala ta rajama wali a nake da ama sai da yi bayan ya hijira ya zauna a makka a madina shekara biyu sannan an ka fardanta mai ko a saukar mai da azumi na ne na watan ramadan to in al'amari ya zamo haka ta kaka ne annabi rahama zai karɓi addinin yahudi ya dinga ɗabbaƙawa tun da shi nashi addinin a wannan lokaci a sassan musallama majidali ya zo ne a ranar ashura ɗin musallama majidali ran ashura ya zo mun yadda to amma shi a lokacin ba a fardanta mai azumi ba sai da ya shekara biyu da a ya karɓi addinin yahudi ya dinga ɗabbaƙa shi tsawon shekara biyu abinda Allah bai saukar mai da hujja ba Allah bai umurtai ba haka kadai ya iske Yahudawa na wannan addini ya karɓa da yasa ya dinga yi kamar Allah ya bashi nashi billahi alaikum ko Buhari ya yi ruwaya ai mun hankalin mu namu ne namu mu na da yanci idan muka kalli wannan kafasafar ba karamin hadari ba ne lafiya mace Buhari da kansa ya taɓa ruwaya a yayi waya inda ke cewa manzala sai da mariya yana cewa kar ku tambayi yahudawa su ba ku labari ku karyata ko ku gaskanta kuna aiko gaskanta abin da ƙarya ne ko karyata abin da gaskiya ne idan annabi ya hana mu tambayi yahudawa ya zai zo shi da ke hani yayi tambaya kuma a baki an sai karɓi addini ga yahudu ya dinga ɗabbaka shi har tsawon shekara biyu kana aka kuma mai da nashi shari'a ta azumin ramadan sannan ya bar addinin yahudawa na azumin yomul qibur kaga wannan ya nuna muna ruwaya na azumin ashura ruwaya ce ta bogi ba ta da asali domin ba zai taɓa yiwa ba annabi ya ta'abbudi ya bauta ma Allah da wani abu wanda yake ya karɓe shi da yahudawa ne ba zai yi ba ba zai yi ba saboda haka ba kasantuwancewa an shara'anta azumi ne a shekara na biyu na hijira yana a wannan lokaci annabi bai ba a ma fardanta mai azumi ba tun da ba a fardanta mai ba kenan wanda ya yi din nan ka yadda dai ba Allah ce yi ba tambayi yahudawa yi suka wada mai yace sun yi ina fi ku cancanta sannan shi wannan azumi ana yi ne daga faduwar rana zuwa kuduwar rana billahi alaika yanzu ka yadda annabi rahama ya ɗabbaka wata shari'a ta yahudawa ka yadda da jaddadin wannan ruwaya wanda shi wanda ya yi ta kawai ido ne ya rufe abiya ya jin gashi ne kawai ya zana to wa'innan iskaliyat da suka tattaru wa'inda ba zai taɓa yiwa ba a
samu ranan Ashura a kirgo na kalandar Yahudu babu domin watannin ba dai bane kirgon kwanukan ba dai bane inda zaka iya haka abu ne mai sauki dan kalandar tana hannunmu ita ce wannan kalandar shamsiya wanda yau muke 2019 sai ka gwada mana kaza ai a gano ranan Ashura share waccan ba Ashura cikin wannan kalandar ba su da wata rana da kira ranan Ashura ko ba su da kwanuka kira kwanukan Lailatul Qadr ba su shi wani kirko ne da ba kawai hari gido a kwace gari aka yi rikita al'amura wai dan dai a shakantar da al'umma daga wannan al'amari mai girma wanda ya faru na kashe Imamu Hussein alaihi salam sannan da a kaddara ma a ce Musa alaihi salam ba Yahudu ba Musa alaihi salam da suka za'ama suna biya inda yana rayi bai da marauda ranan Ashura sai yayi bakin ciki bai da zabi ina da dini akwai lokacin da akwai lokacin da Umar bin al-Khattab yana da wani dan uwa ba Yahudi sai kwaho mai wani litafi na kawai yana zuwa ya tsaye gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah ai na zo inda wani dan uwa na ba Yahudi ya rubuto min wani litafi kawai sai kama karanta wa manzon Allah wannan litafi dai an kada ba idan zana kan takarda yana karantawa ran manzon Allah yana fashi fuskar manzon Allah ta canza bai an kara ba ko da ya duba sai garan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi sai annabi ya yi fushi ya ce a mutahawwiquna fiha ibn al-Khattab kai yanzu ku kuna emuwa ne a cikin sakon da nazo muku ya dan habari wallazi nafsi biyadi naran sai da wanda raina yake a hannunsa laqad ji'tukum biha baydaa naqiyatan yace annabi yace mai yace ya kai bin akhafa am tahawquna fiha kuna taimuwa ne a cikin sakon da nazo da shi ya kai dan gabadi na rantse da wanda raina yake ga hannunsa na ji muku da wannan addinin farfet tarkake la tasaluhum an shay'i kada ku tambayi yahudawa wani abu fa yukhbirukum su ba ku labari bi haqqin da gaskiya fa tukzibuna bihi ku qaryata aw bi batilin ko ku su ba ku labarin banna fa tusaddiqu bihi ku gaskanta wannan gaskiyar ta su wallazi nafsi biyadihi annabi yana fusace ce wa Umar na rantse da wanda raina yake hannunsa law anna Musa da a kaddara a ce Musa sallallahu alaihi wa sallam kana hayyan a ce raye ke ma wasu abu illa an yi tab'an ba a cikin da zai yarwata Musa wallahi dole biyu wannan waya ta zo kitab sunna li Amr bin Abi al-As shafin takardar 200 da shafin takardar na 27 ya kowa كتاب السنة نا عمرو بن عبد العاصم إذن أشيء أخي رد عمرو بن الغفاء يجي دقوا من تكداد وانت وانت بيهودي ربوتو متى يجي أقبان هدرا من دن الله يجينك كلن تاو من دن الله وانن بركة سلسالة رب من دن الله يتاكي أتكين بيجي النبي رحمه يكيشي وهما كنا إمواني ya dan hada na rinke da wanda raina yake ga hannunsa na zo muku da shari'a faradar ta takka kar ku tambayi yahudu wani abu su ba ku labari ya zama wannan labarin na gaskiya ne na ƙarya ne ku gaskanta ko su faɗa muku labarin banna ku gaskanta na rinke da wanda raina yake ga hannunsa da a kaddara Musa yana raye in ji annabi ba abin da zai yawanci Musa sai ya bi to kai muna magana shari'ar manzo Allah kana muna magana shari'ar Musa ita ba Yahudi bane ana magana ranan Ashura anan bushiri kana magana Yahuda wai azumi suke yi billahi alayka shin shari'ar wa kake bi kai ta Musa kake bi kai ba Yahudi ne ko ko ta manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shin ake shari'a fa ba ka ta yi shari'u ba musallama muqaddara akwai ranan Ashura to me ya hada ka da shari'ar Musa idan har annabi yayi rantsuwa cewa
wanda bi kowa gaskiyar magana cewa ya rantsa da wanda ransa yake a hannunsa da a kaddara Musa dan Imran yana rayi ba abin da zai yarwance sai ya bi ni kuma duk ai wannan a kare wai ka tawo kullun kana mana kuwa wai ai annabi Musa ga kerar munji to shi ko imamu zai da aka halakar fa shi kuma kai ba yahudi ne ko musulmi da ma a tambaye ne kamata mu samu ke shin kai ba yahudi ne ko kai musulmi ne na'am in kai ba yahudi to ya azumin asura ka ga kuma dan ba shari'an manzon Allah kake bi ba amma muna faɗa ma ga dalilai daga Muhammadu Rasulullah shi juyayye kafin waƙiyan kana ce muna ranar asura a tsirar da Musa muka ce kai ba yahudi ne me alaƙar shari'ar Musa muƙaddara suna da ranar asura ba ne babu sana a nan a wannan matanin ruwayan yana cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa kar ku tambayi yahudu shi dake hannu kuma a ce shi da kansa wanda duk abin da ya so ya sani Allah ya sanar da shi wanda yake da ilimin da dunni ilimi daga gun Allah ilimin da duk abin da hujja Allah ya so ya sani zai sani sai sani idan hujja Allah ya zo bai da masaniya ga wani abu ana tambayar shi wannan abin sai Allah ya sanar da shi wannan abin yanzu annabin da wahayi ke sauko ma wanda yake mu'ayyad min Allah a ce wannan annabi wai bai da labarin shari'ar ta gabata ga annabi Musa inda annabi Musa na da ranar asura annabi bai kowa ya sani ba wani ɗan yahudiya ba sannan wani ɗan yahudiya ne duk wanda sa ayyai ya isa annabi ya tambaye shi me ya sani shi wannan buzuzun ba yahudan wanda manzon Allah bai sani ba wanda har annabi zai zo dukkan ilimin sa da yake kowa ilimi a doron askin halittun Allah wai bai san shari'ar Musa ba har sai ya tambayi wanda shi ba annabi bane ba hujjan Allah bane shi zai bashi labarin wannan abin shari'ar Musa ne kariya ne wallahi duk ilimin da Allah tun daga annabi Adam duk littafin da Allah ya saukar ma wani annabi wannan littafin annabi Muhammad yana da ilimin sa daga farko har ƙarshe kuma ya bi wannan annabin da an gaba sanin wannan littafi ya bi Musa sanin a taura ya bi Isa sanin injila kamin gaddama shi hujja ne ko jagora ne na gaba ne ya yi annabi Ibrahim sanin sulhu Ibrahim ai duk a ƙare akwai wani azumi wanda shi bai sani ba a shari'ar Musa la wallah sai dai in cewa kuke shi ba hujjan Allah bane amma in dai hujjan Allah ne to kar kai mafarkin cewa wai akwai wani abu karami ko babba a shari'an annabawan ta gabata shi wanda shi annabi rahama na karshe bai sani ba in ka ji sabanin haka ruhu ne irin naka kawai kwakwalwanka ce baka ba dama ba ta yi aiki da ya kamata kana bisa ideologiya ne ido rufe laisa illah amma duk wanda kwakwalwansa ya yantu daga biya irin biyan makaho makaddatan biyayya to dole tambaye kansa wai wani ɗan ba yahudiya ne duniya da ya cika da ilimi wanda annabi zai tambaya wannan shi ne ba za ka fahimta wannan duk a sallama komai ya faru amma ni a wajena ba na tsammani kuma ba na taɓa yadda akwai wani ɗan ba yahudiya kowai wanda adda wani ilimi da annabi baya shi wanda har annabi zai tambaye sa wannan abin ya ba annabi labari kuma ya karɓa ya tabbata kenan kaga kafin ma azumin mu na Ramadan ya zo a ashe annabi a wani bangaren shari'a yahudi fara ta afu wannan zuka manzon Allah shi duk bawa a kare ya zibo duk saboda bannan nan duk da wa'annan mugaye malaman suka yi sun yi ne kadai ba su taimaka mai jini gidan su ya zini a shagaltar da al'umma daga juyayin ashura aka dora su ko ne da kai ka dauki azumin nan na ashura wani farilla ne daga Allah azumin gani da ya azumin ashura ba wani azumin ashura ba da in yi ramadan da zuwa magana ashura in yi ramadan da zuwa magana azumin ashura na ki wa aika ka wa'annan wal gaba daya rubabbun wayoyi ne ko da ko an sa su a littafi irin na Allah ya zan bangon littafin domin shi bangon Buhari ai bangon ai ne da na Allah duk guda ne wanda wance yake sahihi wanda ma sahihi shi ma na shi amma o'en na ababuwa kowa ya wuce su to kariya ne ba ta muwafaka
kuma ba sa karbuwa ga duk wanda ya imani da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya yadda wai a ce ya tambaye Yahudu wani bangaren shari'ar su kuma sun hada masa kuma ya tabbata kai wannan bala'i ne billahi ga duk wannan tsiyar annitin domin dai a kai makama yi haka wannan sojojin ne yake cewa sojojin Yazid na baya sun fi na farkon hadari domin idan kai ne da suka fatar da al'umman manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da irin wa'annan hadisai na bogi na ƙarya wa'anda babu dalili babu hujja wa'anda kiyayyen Banu Umayya ce kawai da suke yi ga iyalan gidan manzon Allah sun ka dafa ma Banu Umayya na'am Banu Umayya ba ta da aljanna gayan al'amari kinan nuni annabi ya ce musu albarka amma suna da ku suna da ku dan haka su wa'annan maluma an riga an biya su kwangilan su sun cani laysa illa kai kuma an canza ma akka an raba ka da gidan manzon Allah kada sauki kusa ba tin yaziba na Allah yake musu ne gidi ne me na maka kin san Fatima ya jama'a yanzu inda al'umma na buka na aiki da hankalin da Allah ya ba su yanzu wanda kashe dan manzon Allah yake jiran ha sai ka samu nasin tsine ne yanzu zalla da kai ka kama binciken littafai sai ka samu nasin Allah tsine mai zizi sai ka samu nasin wata tsinuwa ta fuce wanda ya kashe Imam Hussein alaihi salam wanda har za a tsaya wanda kai waje neman nasi ga irin waƙoƙinsa na zahiri na kafirci na ilhadi na ganganci wa addinin Allah na zindiƙanci wa'anda yake sukan manzon Allah yana sukan addinin Allah subhanahu wataala ba shi ne yake irin wannan waƙan ba la'ibat hashimun bi mulki wala qabrun ja'a wala wahyin nafa saboda ketare iya san sai yake magana yana sukar annabi rahama yana cewa wai la'ibat hashimun bi mulki kawai Banu Hashim ma'ana annabi Muhammad ya yi wasa ne da mulki wani abu ne ya zo ya yi wanda ya yi shi ne dan dai mulki fala khabaru ja'a wala wahyin ba wani labari da ya zo mai daga Allah babu wani wahayi da Allah ya saukar mai kaga yanzu wanda ke inkarin nubuwa annabtar manzon Allah amma wai wani shi zai karewa ya yi rubutu idan ne ya bata goran tawada ya yake wani hekakken alƙalami da yake Allah ya tsine mai alƙalamin albarka wai da shi zai yi rubutu ya kare Yazid abin da ta faru a kan da Yazid yake yi wanda nuna cewa wannan ya gadi abin da iyaye ne su gina shi akai ne na tsiyayya da iyalan gidan Annabi wanda bayan da aka yi waka'a wannan waki'a wadda aka kashe iyalan gidan Annabi aka zo da kan Imam Hussein alaihi salam yayi murna yana laita ashiyahi bi badarin shahidu jaza'a al-hadrat min waqa'il afan qad qatalna al-karama min sadatihim wa adanna al-mayl bi badarin ta'taban fa akhallu wa astakhallu farahan thumma qalu ya yazid la tashan lasta min khindaq illa an taqim min bani ahmad ma kana ta'ad la'ibat hashimun bi mulkin fala khabarun ja'a wala wahyun nafad haka ya dinga faɗan wannan waka yana alfahari da aika-aikan da ya ma iyalan gidan manzanci iyalan gidan annabta yana rera waka yana laita ashayaki bi badarin shahidu da kai so a ce tsaffina wa'anda aka kashe a badar wa an kashe a badar sanannen Quraysh inda manzon Allah ya kashe a badar ya kada Arabia Yazid ke da a ce suna rayu su da kasawan kabilan Khazraj daga aukuwa na suka ta masu min waqa'il asr daga su ga yadda Khazraj suka kasa daga aukuwan sukan masu yake cewa sadaq atalna al-qarama min sadatihi mun kashe manya-manya daga shugabannin su wa adalna al-maila badarin ta'fadan mun daidaita mun ɗauki fansa na zagayen badar ya zage abinda aka muna a badar
yawmun rama, yake da sun gani, da sun yi lale, da sun yi murna, suna masu farin ciki, sun maƙalu ya Yazid la tashar, da suman addu'a sun ce ya Yazid kada Allah ya shanye hannunka. Lastu min hindafa, yace ni ba jikai hindafa bane, hindafa jadda ce a'la ta Banu Umayya, yace ni ba jikanta bane kenan, illan anta in ban yi intiƙami ba, in ban ɗaukansa ba, min bani Ahmad, daga ƴaƴan Ahmad manzon Allah, mata na fa'ila din suka aikata mana. Yanzu wanda ke irin wannan sukar manzon Allah, ka zo ka naɗe kai, ka ce kana son manzon Allah, kuma kai kana kare wannan maƙiyin Allah, yake cewa la'ibat hashimun bi mulkin fala khabarin ja'a wala wahyin musafir. Kawai hajin ma na manzon Allah ya yi wasa ne da mulki kawai. Fala wahyin ja'a, fala khabarin ja'a wala wahyin nazar, babu wani wahayi da ya zo daga Allah, kuma babu wani labari da Allah ya saukar wa manzansa wanda yake cewa shi annabi ne. Wannan ya gaje sa, wannan ya gaje wannan ilhadi ne ga iyayensa da kakanninsa. Kada mu manta bakar gaban da take daskare tsakanin Banu Umayya da Banu Hashim tun a jahiliya har inda annabi rahama kuma ya zo. Sai za a Banu Hashim aka tayar da wanda ya fi san kowa a duniya, ga ba su daga Abu Sufyan ya kashe kuɗaɗensa da dawakansa da duk abin da ya mallaka a wajen yaƙi da manzon Allah, har sai da addinin Allah ya tabbata ba tare da yana so ba. Wannan ya sa har lokacin da aka yi fatahul Makka da aka kame Abu Sufyan, manzon Allah ya ce masa, Abbas, je da shi ya ga sojojina, za su yi a yi mai arzun askari, a yi fareti. Aka zo aka tsaye da Abu Sufyan ya dinga ganin bataliyoyi bataliyoyi, in wata kabila ta wuce ya ce wa Abbas, wannan kuma wata kabila ce, ta kabila ta zai ta wani mun kai musu kabar musu kabi Muhammad. Sai da bataliyoyi aka kare arzun askari, aka yi fareti, suka wuce ya ga ƙarfin sojojin manzon Allah. Ya ce kai, Abu Sufyan ya ce ma Abbas, ya ce kai gaskiya mulkin dan wannan naka ya girma, ya ce ba mulki bane annabta ne, to da ka ce annabta wala har ran da aka kama shi ga hannu da yarda, ya ce gaskiya mulkin Muhammadu ya girma, ya ce kai ba mulki bane annabta, to da ka ce annabta. Haka aka fita mu Makka, aka ce ko shi gidansa ya tsira hindu mazanza, ta dinga zaginsa, tana ce na jama'a a hauraye, a sun tsanda ka je ka mika mu ga Muhammadu, ina da dalili? Ta ya ce wa gama ta ce ka kubi da data, ya ce wallahi abin da ni gani ba ne iko da shi, wannan sojojin ba ne iya fi da shi. Bayan da ita wannan hindu ita ce ta yi jingada wasiya ta makana mishi kanta, idan ya kashe mata Hamza dan ɗaukan fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kashe mai aka kashe wasiya, ya kashe Hamza alayhi salam, wanda na bada labari a baya akan wannan waƙiya, ta ibi hantar Hamza salamu alayhi, ta ciza, ta kaƙe mai kunnuwa, ta yanke mai hanci, ta tsakar idanuwa, ta mai matsala wadda annabi ce ko kai ne cizo ka amai. Ita wannan uwan ta ayi Muawiya, Muawiya ya zidu, ya zaka ce wanga gida yana son manzon Allah, dan da Muawiya ya dawo shayar da dan manzon Allah Imam Hasan Mustafa guba, an tabbatar da gargaje yana amalota, Yazid ya zo layi, to wa'annan gida ne da dama, ya gaji gaba da siyayya tsakaninsa da gidan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda akwai lokacin da aka tarar da Abu Sufyan. Abu Sufyan lokacin daula ta zama tatu, Usman ya zama khalifa,